dan halina ba, ba dan kuɗi na ba, ba dan sarauta ba, ki yarda da ni. Na shiga tarko mini kamu ban san lokaci na fitawa, ki cire ni a tasko ki bani kaunar ki. Ka rusa soyayyar da zuciya ke ma, na daina kaunar ka zan iya rantse ma, ba wata alfarmar da zana iya yi ma. Naɗa tabarmar kunya ka je Allah ya fi ma. Ba yau da riba ba ne babu shi, tuntuna mun raba hanya da shi. Koda da tausayi ya gifta, ni ba na so na yi gamo da shi. Ka so na ka so ƙanwata, raina ba zai lamanta ba. Ka bar batun soyayya ta, ka san ba za ka yi samu. Komai da kai zanayi kafiyan dukiya. Kallon da gurbin ido duk ne kalar tausayi wasu mata. Ma'aikaciya wata ramba ta tsallake ba, a batun kula da miji ba a sa da ke ba. Assalamu alaikum. A batun kula da miji ba a sa da ke ba. Wai ke miki anan? Wai ki tashi ki dafa wani abinci kawai sai ki kwanta ki kawo bacci. Haba Jabir, ya kake so na yi? Yanzu na dawo daga aiki fa ko hutawa ban yi ba fa. Na sai kwanta ina son dan sarara in zo in maka girki. Haba dan Allah baka da imani ne? Wai ke me kike nufi ne? Babu abin da nake nufi. Ya dace idan ka ji yunwa da kai ka shiga kicin ka je ka girka abincinka. In kuma ba za ka girka ba bari in dauki kuɗi in ba mu da Ni za ki ba kuɗi je su abinci? Lalle yarinyar na gwen ki ya kwari. Aiki idan yayi aiki ana. Ina ki ture? Ki ɗaukar kamar mahaukaci ba ko? Wata rana mai laifi sai ya zama firi. Babu damuwa inda yi jiki. Kina ji na? Na fa kasa gane kanki. Ni ma na kasa gane kaina. Ban san me yake damuna ba. Na ce ka je ka siyo abinci ka ki gashi na shigo nan ka biyo ni. A'a, Jabir me kake so in yi maka ne? Ni yanzu ni da gidana sai na zama mai gadi kenan. To in dai haka aure yake ni zai sa ma ne. To ni ya zan yi maka ne Jabir? Kullum ina dawo daga wajen aiki a gajiya nake dawowa. Ban san me zan yi maka ba, kai baka da hakuri, amma yanzu abin da za a yi. Ba kya tunanin haƙina da yake kanki? Yanzu abin da za a yi ba zai gagara ba, ka je ka dafa min jollof ka gane, ka bar ni na ɗanyen rantsa idan na rantsa hakan ba zai gagara ba ka ji. Yanzu na ji magana ba damuwa. Ba shi da aiki sai bacci. Ha, kawai ka zauna wai ka ta bacci a gida, ka tashi ka rufe abinci ba za ka iya ba, kuma ka rufe abincin an samu da kyau an samu an kawo abincin ko mutum ba zai iya zuwa ci abincin ba. Ko tsabar yana hankali. Sai ka je ka wanda ka daki ka ta bacci sai ka ce ka sa. Ni bari na ci abinci ne kada Allah zaki. A batun kula da miji ba a sa da ke ba.
takan tona rana ɗari. Fita hayyaci yakan sa shiga garari. Aiki idan yayi aiki ana tare jari, wata rana mai laifi sai ya zama firi. Babu damuwa inda jiki ba jiri. Ma'aikaciya mai gurguwar lamari, ba a san ki ba a gane halin ki ba a san abin da ya sa ki haka ba. Jabir, ban da lafiya ba. Na gaji ba zan iya haƙuri ba. Haba Jabir, kai haƙuri mana, ban da lafiya wallahi. Daga baki? Ka ƙara haƙuri Jabir. Ni haƙuri kenan sai ya kashe ni? Eh? Wata rana Jabir sai labari. Abin da ka ce kenan ko? Abin da ka ce kenan. Dukkan matan nan muna ganin iska a gari, ba mu kuɗa muka kuɗa su ba sai mu muna ganin mun aji. Fi sabilillahi, idan baka fahimce ni ba waye zai fahimce ni? Haba dan Allah, zaka ce baka yadda ban da lafiya ba kenan ƙarya na yi maka? Yau kuma aiki ta shafa. Haba dan Allah, yanzu ka kawo min abincin mana. Sai ki shiga kicin ki ka ɗauko gida. Kai baby dan Allah, wai kai baka tausayi na ne? Ai sai dai karki ci. Kaga yanzu me ka dafa? Idan ki buɗa ki gani abin da ke gani sai ki amfani da shi. Baka tausayi na yanzu. Yanzu baby a baki za ka bani ko? A haƙori za a baki. Haƙori kuma? Baby abincin a haƙori, haba dan Allah. Wannan wani irin abu kake mun, ba na jin daɗin sa. Daga ina ce maka bani da lafiya shikenan kai in ka zo da uzuri ba zan faɗa maka ni ma na uzurin ba, kai dai uzurin ka sani, haba dan Allah. To in ban da kin ɗauke ni mijin ta ce in dafa abinci kina kwance ki ɗauko ki ce za ki ce kuma ni zan baki saboda kin rena mu wani. Sai ki zo kar Allah saki. Rana guda takan tona rana ɗari. Fita hayyaci yakan sa shiga garari. Aiki Baby, na samu sauki da daddare. Yanzu ai zan iya fita ofis, shine na shirya zan fita. Ke? In san kin samu sauki ne shine kike tashi cikin dare ki dafa abin kari? Wallahi hakan bai zo min ba. Shi yasa. Yanzu a cikin biyu ki zaɓi ɗaya. Ko ki zaman aure ko kuma ki zaman ofis. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi zan samu bakin zara. Kuma kai ma ya kamata ka je gurin malam yayi mana addu'a. Ni ma yanzu zan je a duba ni. Baby dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ba ki saka cewa ta mara hankali. Kamshin turaren da ke jikinki ya isa ta mu taron uwar hankali. Kuma wai sunan mata aure. Lami ba in zaki. Wannan aikin naki yana neman jefa ni a cikin matsala. Kaciya wata ramba kya tsallake ba. A batun kula da miji ba a sa da ke ba. Hello? Don Allah ku ƙara haƙuri, wallahi yanzu nan zan zo.
yanzu zan zo yanzu nan ba da daɗewa ba, ya haƙuri don Allah sa. To shi kenan. Ai to, wannan shi ma. Halo? Na lillahi, don Allah zan zo yanzu nan gani nan zan zo. To shi kenan, kun san me iyali yanzu sai na sallama mijina kuma kin ai ba dama ban sallama mijina ba na fito ko? To shi kenan insha Allah. To na gode. Wata rana mai laifi sai ya zama fure. Babu damuwa inda jiki ba jiri. Ma'aikaciya mai gurgurar labari. Saboda kin ji sai kiran ki ake a waya, kina ta sauri kina wani bada haƙuri. Haba Jabir, haba dan Allah, ka san ni ce dai a ce a cikin mata ni ce babba fa. Mukullin gurin nan yana guri na sai na je na bude kowane ma'aikaci zai shiga cikin gurin nan. Haba dan Allah, gaskiya. Na san ba za a rasa kuɗi a wayar ki ba. Idan ya so ki ƙara kiransa a waya sai su zo su karba. Tunda baki da lafiya. Amma bibi tunda na ce na samu lafiya ai sai na tafi kawai tunda jikina ne fa ni na ce ma ban da lafiya kuma na zo na ce maka na samu sauki ai sai in wuce. Dama cutar taki ni kawai za ta shafa? Ki fara ta idan kin dawo aiki. In za ki fita kuma ki warki to gaskiya ba zai yi ba. Na faɗa miki. To yanzu yaya kake so aiki? Ki zauna idan kin warke sosai sai ki tafi aikin. Yanzu kenan kai ma ba za ka je aikin ba saboda ban da lafiya? Ha ba dan Allah, ai hakuri mana saboda na samu sauki. Kwarai kuwa idan na fita ya zama ganganci. Na fita na bar matata ba lafiya kuma ita kadai. Ai na yi ganganci, kin ga hakan ba zai yi ba. Idan muka yadda na je a duba ni ba, za su ɗauki kuɗi na a banza. To, na haƙura amma abin da nake so da ke shine ki shiga ki canza kayanki. Ki fito ina jiran ki sai mu tafi raka ki asibiti. To shikenan bari na. Babu damuwa inda jiki ba jiri. Ma'aikaciya mai gurguwar lamari. Ba a san ki ba a gane halin ki ba. Ina so ki sani da cewa ni kai biyo ne. Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba. San ya ta zan ɗauka dan tsawa. Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai. Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata bane. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku, sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so. Kawai da gidan nan zai fi min arziki. Ka kashe wata matsalar wata za ta koyi. Wani tambaya ta jiya wata ba ni da amsa a wajenta. Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani. Daidai da ni ne. Duk abin da ya ki faɗa ina jin. Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu. Ina da amsar bayarwa. Rikici a so. Ɗiban fari da ɗiban ƙarshe sai dai na sikiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar, ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu. Rikici a so, rikici a so. Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so. Gaskiya ba zai iya taɓa ganin Allah ki ce masa ɗansa ba ke mun ba. To ka ci an yi maka mata a ƙauyen ku. Gaskiya ba zan taɓa wa iyayena ƙarya ba. Rikici a so. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa, ta ina ne inda za a gane wanda aka yar, kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu. Masu magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci haka. Rikici a so. Ko da kuka na zauna ne? Ka san shi mai guri ko da ya tashi da ya je dawo dole wanda ya ci a gurin ya tashi ba shi gurinsa. Rikici a so.
mashirin wannan shirin Abba Akuri wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV a inda zamu rika saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin karfe 8. Kar ku bari a baku labari rikici a so. Ina da ciki. Kai haba Sadiya. Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san zaka aure ni, ka ce kai kan shine mafita. Kai wasa ne wannan. Ai yanzu aka fara wasa. Rikici a so. Sunana Fatima Muhammad Gwammaja, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, musamman fina-finai masu dogon zango. Wannan shirin naku mai farin jini, wato tsalle ɗaya, zai ci gaba da zuwa muku kowace litinin a tagwayen tashoshinmu kamar haka. Hali Dubu Hausa TV da Ramos Hausa TV, karfe 8 na dare. Tsalle ɗaya. Kar ku sake a baku labari. Assalamu alaikum masoyana. Sunana Hussein M. Pizza Kahutu, jarumi mawaƙi a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood. Domin jin wannan sabuwar waƙa ta mai suna ƙarshen zance, za ka iya bi na a YouTube channel ɗina mai suna M Pizza TV. Ana tare, kuma kar ka manta, kar ki manta ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Mun gode.